Gaskiya kiran nan fa akwai abun ban mamaki. Ina ji abin kai na abin ya bani mamaki ba. Manaja abin nan fa abin duba ne fa. To, tun da munafincin a gidan ƴana ke zai zo ya same ni. Alhaji, ai zance ya ɓaci. Zancen Hausa, bar magana. An bude magana, an bude magana da baki. Amma Hafsi, shi dai kuɗin Alhaji ƙari, aure ka na aure Hafsi da kamar. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama na kin so ne? Na yi so baba. Da zuwa mama. Yawa baba. Ina wuni baba. Lafiya Na ma. gajiya. Na gajiya. Baba me suka zo yi wa'annan munafukai a wannan gida? Eh? Kai haƙƙi. Ya ta yi hakuri zauna nan. Wannan magana za mu ga zama. Wato har gidan babana kuka biyo ni da amaryan? Amaryan kuka kawo cikin gidan babana? Hakurin me za ku bani? Mu dai muna mai ba da hakuri dai a ƙara yin ai hakuri. Me kuka zo nema cikin gidan babana? Ai hakuri. Wai ni kan baba me suka zo nema ne a nan? gafarta mana mun yi laifi amma a gafarta mana. Na gayyace su ne saboda maganganun da an ke zauna nan yanzu nan dawo. Ina miji na ke ba shi ma yake. Baba ina wuni. Lafiya. Ina gajiya. Ba gajiya. Lafiya. Lafiya ƙalau. Baba, duk maganganun da nake gaya maka a wayan nan, ga sunan su ne wa'annan mutane. Da su alaje ke shawara ya aure. To, na kai bala ka yi. Duk wannan abin da nema na amince da kai ne komai na baka mace bai she ka ba, sai ka ɗauki kuɗi na ka je haka ɗauko ta mace. Da kuma waɗannan haka ke yi. To, oga ranka ya daɗe. Magana ta gaskiya ba zan yi yau abin da kai mini a rayuwata in ce zan saba maka. Duk kamfanoninka na turan nan da na Afirka da na Amerika duk a hannuna ne. Miliyoyi ka nawa nake juya naka sannan ce zan yi kishiya, zan yi wa 'yarka kishiya. Baba, ƙarya yake yi. Ba wannan magana ba ne. Ba shi da aikin yi sai neman mata. Yau ya bi wancan gobe ya bi wancan kamar ɗan akuya yake. Ba wannan magana ba ne. Ƙarya ake ni, sharri ake yi mini. Wani biyayya ne ba na yi masa. Kin gaya wa kina sani wanke-wanke? Wannan biyayya ne a wajen matan aure? Kin gaya baba kina sani wanke-wanke? Kana yi ko ba ka yi? To Allah ta aya. Duk wannan laifin manaja ne ka wannan shawara kuka so ma magana. Amma ba ni ba ne. Ba batuna ake ba. Shi hajje ta ji kamar ni. Ina sake jin wannan maganin ya sake zuwa. Inda zan harba ku idanunsa.